wannan ita ce hanya mafi shahara da mutane suke mallakar kadara da ita, musamman ta hanyar takaizance a Najeriya, shine purchase. Yawanci mutane sun fi siyan ko mallakar kadara ta wannan hanyar, shine ka siya wannan kadarar fili ne ko gida ko asibiti ko na bai kama da haka. Mafi yawanci bayan gada kai musamman ma an fi wato mallaka ta hanyar siya, saboda gado ba kowa ne yake wato rasuwa a bar masa gado na kadara ba. Saboda haka ita ma hanya ce da a dokar ƙasa an yadda ka mallaki kadara, fili ne ko gida ne ko asibiti ne ko wace irin kadara ne ta ƙasa, abin da ake iya da landed property, ka mallake shi ta hanyar siya, illa iyaka ya zama na ka bi hanyar da ake bi wajen samun takardu ingantattu wanda su tabbatar da a dokance kai ne mamallakin wannan abun. Domin lokacin da ka sayi fili ba sai za ka yi aka ka tafi da shi ba ko a jaka, abin da zai tabbatar da shi ne right document, ma'ana ingantattun takardu wanda suka dace da dokar ƙasa wanda aka shimfiɗa domin in kana so ka mallaki wannan kadarar ya zama na ka bi ta hanyar wannan takardun ka mallake su, komai ya zama lafiya. Wannan ita ma hanya ce da za ka iya mallakar kadara ta hanyar ta.